Sunana Mudansir mai waka Abuja amma ɗan Yarabawa cikakken ɗan Oyo State. Ni ma na zo ne da ɗan tsoma baki a wannan al'amarin. Ni fa ba wai ina bin bayan kowa bane. Amma kuma ku yi haƙuri da Hausa ta domin ni bene ne sai haƙuri. To abin da ke faruwa kowa ya kuskure an riga an yi. Mama ita ce ta fara jawo wannan abu maganin gaskiya. Dan na tabbata ba zai taɓa yiwuwa ba a ce duk kannywood ba wanda ya taɓa ba ta fiye da haka ba. Saboda na tabbata da a ce matashi ne ko budurwa ce ta yi wannan maganan zan iya yadda. Amma ita tsohuwa na tabbata ko dan albarkacin tsufarta za a bata fiye da ma aikin da ta yi. Ko ba ta yi aiki ba ma wannan tsohuwar ta cancanci a mata kyauta. Kuma na ba zai taɓa yiwuwa irin sarki Alinu na kannywood a ce ina ba zai yi ba ne ba. Tabbas. Yadda da sarki Alinu ya saba yin kyauta alheri ma wani lokacin ma zo wucewa an gani amma bai san ma na gani ba bai san ma an gani ba. Domin gaskiya shi sarki na lura sarki Alinu wani abu yana son yin alheri kar a sani domin ni na sha gani wani wurin wani lokaci. Shi kuma Naziru shi kuma sarki Naziru shi ma ya ɗan yi kuskure a nan wurin gaskiya. Kamata ya da ya fito ya yi bayani ya ce don Allah in ma da akwai masu yin haka su gyara. Amma bai kamata a ce a dinga kawo wani maganan mata sai an yi amfani da mace waye mutu waye tashi. Wannan maganan nan bai kamata a kawo shi a abun nan ba. Yanzu dai don Allah kowa ya haƙuri. Ya kamata mu ba wa shedan kunya. Saboda shi shedan ba abin da yake bukata ya zo inda ake farin ciki ya aje kwai. Kun ga kuwa in ya aje kwai kuma dole kowa zai kama hanyarsa ne. To dan Allah idan muka yi haƙuri dukkanmu da mama da sarki Naziru da sarki Alinu da dai duka da yan kannywood dan Allah a daure a yi haƙuri. A ba wa sanyi a sa wa zuciya ruwan sanyi dan Allah. Kowa ya yi kuskure, kowa ya yi amma babban matsalar da a ce mama bata je BBC ta je ta faɗi wannan maganan ba. Naziru ma bai da ma bakin ma to me zai ce babu. Kuma ya kamata ku ɗan ɗaga wa tsohuwar nan kafa saboda alin tsufa ku kalle ta tsohuwa ce sosai tsohuwa ce in ta faɗa haka nan ba mamaki saboda tsufa ba abin da baya iya jawowa. Ke kuma mama shawara ne dan Allah ba komai ake zuwa a je gidan rediyo ko gidan TV ko BBC a ja faɗa ba kin gane idan ma ana biyan ki dubi ai akwai na san akwai shugaba a kannywood da ki je ki same shi ki ce gashi abin da yake faruwa kin gane ai misali amma batta a cewa ana baki dubi ma misali ki faɗa ban ce ki faɗa ba amma ki faɗa alkhairin da aka miki. Na ji ana yawan faɗa kafin ma wannan abun ya faru ma na sani an sha ban labari na sha gani na sha ji cewa Alinu ne gidanta take Alinu ne ma ya sai mata amma me yasa bata sa wannan batun gidan nan ba cewa sarki ya mun alkhairi ya mun kaza amma baki faɗa ba kika kama maganan cewa ai waye gaskiya duk da ni din ba dan kanu bane ba amma gaskiya abun ban ji daɗin abun nan ba gaskiya dan Allah kowa ya haƙuri kun kama abin ma bacin rai ma cikin motar da nake akwai AC amma kun ga sai zuba ma nake ta yi dan Allah a yi haƙuri kowa ya haƙuri kowa ya zuba wa zuciya ruwan sanyi. Hausawa suka ce ku yi haƙuri, Yarabawa suka ce ai ma binu, Turawa suka ce mokuna novesu. Na gode Allah ya sa mu dace. Akan tudun wallet ana kashe mutum manin kari ko laptop ana kashe mutum jaka mai kamar kuɗi ana buge mutum ku haƙuri matasa ku bar kashe mutum Allah da kansa ya karrama ɗan adam ya za ka kwace abin wani ka kashe shi ba shi ya saka halin da kake ciki wa abin da ka karɓa ba za ya sa ka arziki